ku danna mana like, kana ku danna wannan alamar ja wato subscribe, kana sai ku danna daidai gurin ƙararrawar nan sai ku zaɓi all sabida ko da mun ɗora sabon bidiyo kamar za sanar da ku da kun buɗe datan ku. Mun gode. Hasken Rana Arewa 24 TV. Wallahi an rera min da wayo kam ni da awa haka lalle ma la ilaha illallah kai ni da rera min da wayo haka na ranki da Allah bai yi wa wallahi sai dai ayi ta kare yau wallahi ha dan kasuwa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shin haka lamarin yayi wallahi sai dai a santai na ranki da Allah sai dai a santai Allah mun ga maka shi na kila wani yayi no na ranki da Allah na kai ta kullun zai mi haka ni ma cikin juji da Allah ka bari abokina na ranki da Allah cikin haula ya niki kai na mi hake ciki kai in banda arena mun da wayo in aiki je ta so mun kati wai ta ce kudi sun wadi na ranki da Allah sai dai mai bala'i da ita wallahi what je ka gani je ni ce ma na aika ta so mun kati what wai sai cewa ta wai kudi sun wadi to shine annan tun da ka gana bu dawo ga ban gan shi ba yanzu kai me kai yanke yanzu kai annan gana wahala yanzu ne ga ta mare ta ka kwace kudin nan ta ta yanzu mutai na rantsi da Allah mu je sai an ba wallahi sai na ashi kudin nan ga yanzu dai mutai wallahi mu je wallahi na rantsi da Allah kaji wallahi hai na gaji ya kusa hai wallahi na gaji ka sa abin da dace na ranki da Allah abu mai sauki ni wallahi na bacci da Allah kamar da Allah wallahi na bacci da Allah